Gandu a gaida kai. Iserima Musical Studio. Oga, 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 ayya mana kai. Tijjani Gandu ne shugaban mawakan to abba sama. Tijjani Gandu ne shugaban mawakan jagora Madugu. Tijjani Gandu ne dan amana mai girma gwamna. Garkuwa ga kwankwasa jagora, ga ka garkuwa kuma gun abba. Tijjani Gandu a gaishe ka, kayi kokari ba ma shakka, kai gwagwarmaya sai san barka. Makiyan abba yan bakin ciki sai yayi takwas sama. Aya inda yana aiki min yaba wa mai girma gwamna. Ayya kai akwai wasu manyan su yan tsiya-tsiya mara albarka. In ba ana kamfen burin su kawai su ga bayan mu. Li'ila fi Quraishi aniyar kowa ta bi shi. Kai ƙaryar munafukai yan iska domin ku abba ya zama gwamna. Tijjani Gandu a gaishe ka, dan ka yi ƙoƙari ba shakka ɗan Gandu rabbana ya biya ka. In babu gwamnati ba mulki kai ne kake ta wake gwaninmu. Gashi nufin Allah mun yi nasara kuma ka huta. Ayya kai tun fa suna zagi gashi yau fa kai ne ogansu sama. Ayya Tijjani Gandu a gaishe ka. Ayya kai Tijjani Gandu ne mawaƙin jagora, ga ka mawaƙin to mai girma gwamna. Ayya kai mai girma gwamna walla yana son ka. Ayya kai rabbi tsare mana shi Tijjani Gandu mawaƙin mu. Duk wani mai waƙar jagora to ga ogansa. Ayya mana ayya kai ce Tijjani Gandu a gaishe ka, kai ne kuma babba a tsarin nan. Ayya kai Tijjani Gandu ne dan amana mai girma gwamna. Ayya kai Allah kare mana ogan mu dan Gandu fatin da yana son mu. Yayi halin abba fannin kuma kyauta ba shakka. Zai ma kyauta gobe za fa ka zo fa ya kara ma. Zai baka mashin ko mota ko kuɗi fa har haji zai kai ka. Tijjani Gandu a gaishe ka, shugaban mawakan oga ne Tijjani Gandu a gaishe ka. Yayi kokari fa a tsarin nan dan Gandu sai dai san barka. Wani mai san jagora ai dole ya so mana to gwamna. Allah ga abba nasarar mu kwarai na hannunka. Kai ne kai yo mana tun farko zaben gaba ma kai zaka mana. Al'umma na Kano ko ina fa sun ce sai abba. Abba gwamna ne wanda ke da kishin al'umma. Ayya kai Tijjani Gandu ne mawaƙin mai girma gwamna. Ya bi faɗan sako mai ci ya goge bakinsa. Ayya kai wancan ɗan iskan wanda baya girmama manyanmu. Ayya kai muje ita tarbiyya ribar gida ce kun gane. Ayya kai
san mutuncin manyanmu ayya mana kai ayya kai ga baiwar waka kuma ga ilimi ga tarbiyya ayya kai muje jan gandu dan gandu dan gandu ayya mana ayya mana ga oga a gaida kai dan Musa fa Madugu ga oga gaba daya kwankwasa Madugunmu ne jagora fa namu ne ayya kai jagora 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 ayya kai Madugu sai jagora kai ne jagora kuma kai ɗaya ne kuma oganmu ayya kai mulkin ne jama ai ka fi su o'o fa cancanta in dai aiki ne in ma kishi ne ai aradi dole mu zaɓe ka ɗan Musa kishin al'umma kishin matalaka kaf cikinsu babu fatam karka Madugunmu har 'yan can gefen duka sun kuma yarda a zaɓe ka Madugunmu ayya kai Tijjani Gandunmu rabbana ya ƙara tsawon kwana ayya kai muje gare ka fa ga 'yar waƙar ka daɗi dan Allah oga kaɗan taka ayya mana waka ce na buga dan kai kuma oga kaɗan jita ayya mana auta mai waka yau gani da wakar oganmu ɗan gandu in dai ta yi daɗi dan Allah oga ka nemo ni ma masoyi ne a wajen kuma mai girma gwamna ayya mana sannan fa masoyi ne a wajen kuma babban jagora Madugunmu gani masoyinka oga kuma Gandu a gaishe ka ayya mana tun fa ina yaro fa nake kaunar kuma oganmu dan Musa dan a bani kuɗi ko mota ba sai dan kuma tsantsar ƙaunar ka Jani Gandu ina son ka ka so to gwamna da Madugu dole na toso ka inda ka so abba ai dole fa na yi ma waka son gwamna ya kamata auta in so shi ga 'yar waka ta dan Allah oga ka jita in har ka jita in ta yi fa daɗi ka neme ta ban iya waka ba yaro ne ni mai koyanta ayya kai amma burina wata ran ina ya a neme ta ayya kai ga auta na Madugu ga auta na Abbama ga auta na Ganduma auta ne mai waka mai wakar dan Gandu dan Gandun fa Madugu sannan Gandun Abba mai girma kuma gwamna auta ne auta ne auta ne